Kai mutane na kun san me ya faru jiya? Wallahi jiya wata yarinya na bi rimi muna tafiya. Wallahi yarinyan nan da na bi ta sai da na gama sai ta sayayya ta komai da komai noma. Kawai ta wulla mu kullun ta kwataccen. Wallahi ta wulla mu kullun wai na ce mata yanzu ya za a yi wai baby in shiga mana in dauko mata. Na ce baby ya za a yi wai ba kana so na ba. Na ce wai to ka shiga kwatan nan ka dauko min kayan man. Na shiga kwatan nan ta ce ka shiga kwatan nan in shiga kwatan nan wai mana ba ka ce kana so na ba. Haka na haƙura na sauke girman kan nawa zan shiga. Na yi haka zan cire hulata. Baby ba sai ka cire ba haka za ka shiga. Haka zan shiga ne haka za ka shiga. Na ce ta baby haka zan shiga haka zan shiga. Na ce baby ni na ce ina son ki ko ce to wallahi na haƙura no na ce wallahi na haƙura. Ai gaskiya smart ka burge ni. Allah ka burge ni matuƙa. Baka taba burge ni ba irin na yau. Kaga da ka bari ka shiga wannan kwata ka dauko mata mukulli to wallahi hezi ba zai ƙara ba mu kaya ba. Kaga hezi shine rufin asirin mu. Idan ba hezi mu fa babu mu. Wannan rayuwar tamu ta ƙarya ba za mu daina ta ba. Ku duba ku gani ku duba ku gani. Kai. Ta wacce wai Fatima kenan. Ai kaf unguwan nan ba wanda bai santa ba. Ga girman kai ga jiji da kai ga wulakanta samari. Kai fa akan wulakanta samari fa awat aka bata unguwa. Halinta ne ya rufe samari. Halinta ne ni ba wallahi ko ne za ta mun sai na je gurin yarinyar nan. Allah sai na biya su ma fari sai dai. Kaga aboki na tsaya. Jiya fa kai ka biya yarinyar can dan haka wannan business dina. Ai yanzu ni kai hakuri na je kawai. Yanzu muka zauna a gunna ai wata za ta zo kawai in ta zo sai ka bi ta amma ni fa sai na je wannan. Wannan haka yake sama. Allah ba da sa'a. Ta gani ki Fatimata sai ki ka wanke dukkanin al'amaranta dan so ki bani haɗin kai a tafiyata na zan mijinki ke ko sai ki zan matata. Allah ne ya sa mini kaunarki a zuciya ba mai iya cire mini kaunarki a zuciya ko da bana iya numfashi a rayuwa ba mai iya cire mini kaunarki a zuciya fata na rayu da ke a cikin kauna fata na mutu da ke. Dalla malam dakata dama in na zo wucewa kuna yawan biyo ni ko wallahi duk lokacin da na zo wucewa ka ƙara bina ka dube ka kazami da kai ka dinga bina kuma yanzu zan dawo in ƙara ganin wanne zai biyo ni mara kunyan unguwa kawai. Kage baki. Alaikum salam. Ya kai ne. Da kai na barka ka je na takura sai na je wai ashe yarinyar nan gaba ɗaya ma kai take so. Haba wallahi haka ta ce. Ita ta zaci ma kai ta to har ta ji daɗi a ranta. Dan Allah da gaske a jikin ka ma yarinyar nan wani mayan ce sai. Na fa san ka da wasa kakka zo ka sani in je kuma malam yawo ya tunda ka ganni na to a cikin bacin rai ka san ai abin da yake ba. Kai kasuwa ba. Kai kasuwa. Ka san ni din akwai farin jini. Ba laifi na. Mahaifiyata ta iya haihuwa ina ga. Kai ga yarinyar nan ta dawo. Allah ka tashi ka je ka wasa ta mutumi na ka rafa ta kakka samun magana a baki ka san business ina ne ba na wasa da business kaga ba ni minti ɗaya ina zuwa maza na zuwa Allah ya biya masa. Kai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali. Kaji kato. Ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali. What? Hey! What's happening? No.